Say, say they call me light. Say I'm shining no light. Say my word is true, no lies. Say this is what I realize. Kano, yes, we are the best. If I lie, make you ask Kano West. I'm a fresh boy, me I know the best. Me I know the best. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdul Muhammad Kabir Cancan. An haife ni a garin Kano, Nigeria. Sannan kuma mahaifana sun yi iya bakin ƙoƙarinsu don ciyar da mu da kuma tufatar da mu har ma da ilmantarwa. Sannan mahaifinmu ya yi iya bakin ƙoƙarin shi domin biya mana dukkanin buƙatunmu, duk da dai shi ba mai kuɗi ba ne amma yana da rufin asiri. Sannan kuma na yi primary school a Hope Group of School da ke Kano, Nigeria. Sannan kuma na yi secondary school ɗina a Falala Academy da ke Kano. Yanzu ina neman admission na jami'a. Sannan kuma iyayena sun saka ni a makarantar Islamiyya tun ina ɗan shekara 3. Ku hankali da ni domin 'yan are wana ji da ni, kuma kowa ma yana yi da ni. Ni ne elite ɗin da kuka sani na ce raps. Ku hankali da ni domin 'yan are wana ji da ni. A kasance tun daga ƙuruciyata ban kasance mutum mai son hayaniya ba. Hakan ya sa na kan ware lokuta domin fita zuwa guri daban-daban. Nakan ware lokaci, wani lokacin in fita domin wasanni, wani lokacin kuma in fita domin samun nishaɗi da abokanaina. Wani lokaci nakan zauna a gida domin karatu ko kuma samun nazari a cikin rayuwata. Wani lokaci nakan ware lokuta da dama don in fita in ɗan keɓe a wani gurin in sha iska saboda zafi. Kuma nakan ziyarci abokanaina na gari domin mu fita wajaje daban-daban. Yayin da na zo na rasa mahaifina, na tsinci kaina a cikin wani irin yanayi na rayuwa. Bisa ga shakuwar da na yi da shi, ba zan kira kaina maraya ba, domin Hausawa sun ce in ka ji maraya rago, cewa uba garkuwa ne akan 'ya'yansa. Bayan rasuwar mahaifina, ina tahowa, bar gani ka tara, ka kiyaye mai nemowa. Haters ku daina bina a baya-baya. Mahaifiyata ta yi ƙoƙari domin ta ɗora a kan tarbiyyar da mahaifinmu ya bar mu a kanta. Mahaifiyata mace ce mai haƙuri da juriya da kyautata da tausayin na ƙasa da ita. Tana da yawan kyauta, kuma a kullum tana koyar da ni domin in kasance mai yawan kyauta. Kuma tana iya bakin ƙoƙarinta domin kamar yadda Allah ya sanya mu amana a hannunta ba bayi ba. Wato a yanzu tunanina ya fara canja, domin a gida ni ne babba. Dole ne in kasance ƙoƙarin in yi yadda zan yi in riƙe gidan, saboda ina da ƙanni mafi akasarinsu mata ne. Ƙanina ƙarami shine namiji. Na zo na tsinci kaina a cikin wata sha'awa, wato na wasanni da kuma waƙe-waƙe. Duk da dai ina da wannan sha'awar tun ina da ƙuruciya. Sa'annan kuma Allah ya zo ya haɗa ni da wani bawan Allah mai suna Umar Malik. Shi ma yana cikin wannan harkoki. Bisa ga dalilinsa har na iya wasu abubuwa daga cikin abubuwan da nake so in iya. Sa'annan shi ne mutum na farko da ya fara ɗauka na zuwa studio domin fara rera waƙa na farko. Ina godiya da haka. Sa'annan kuma ya sanar da ni cewa zan iya zama wani abu daga cikin masu wasanni ko kuma masu waƙoƙi. Sa'annan ina miƙa godiyata ga mutanen da suka tsaya min wajen wannan ayyuka. Sa'annan kuma ina miƙa godiyata ga mahaifiyata da ta bani goyon baya 100%.